Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Allah mun gode kai ka nufa min babu ya zama gaba. Sarki bin ba har gobe. Kai ka zamo jigon tafiya makiya su ko ba su so haka ba. Zama daram dam mu. Kayi na yaro kayi na baban yaro ba su musu hakan ba. Sarki yau ne ko gobe. Da bara mun gode da ka ba mu dan maje memban mu. Makiya ba su so yayi ba. Salati Allah ninka gun annabi gatana sanyo har alihi da sahabbai tunda so ba sa barna sun bi rasul abban fati ango a gurin nana sai ya ce mana mu yi gaskiya ba batun dare ko rana Jalingo mun samu da na gari mai rikon amana babban jagora. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Assalamu alaikum mutanen Jalingo fatan khairi muka yi. Sarki bin ba har gobe. Da zuwan wannan memba kujeran nan to mun fita yanayi. Zama daram dam memban mu. To mun shirya mu talakawa za mu raka ka takwas sai kai. Sarki yau ne ko gobe. Umar Adamu sarki yanzu ma kai ne za mu yi memba ba za mu bi yarwa ba. Na ja na maganan wani soko mara kishi zai fito ni dai babu ruwa na Jalingo wani yan kun haka kun rikito. Umar Adamu sarki zuwan saki ya kwato mai musu je kai musun ka da har sada ba marinto dan majashi yayi mana ayyuka har ma bohol Jalingo wan ba mun mance ba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Ya taimaka wa al'umma fannin sana'a ta kuje ku yi duba. Sarki bin ba har gobe. Na san kun san wannan bai kamata ce kun manta ba. Zama daram dam memban mu. Har da su kola shi biya ba wa matasa shi bai koye ba. Sarki yau ne ko gobe. Da kai muke alfari dan maje ka taimaki al'umma to mun gode wa memba. Umar Adamu sarki dan maje kai ne zaɓin kowa. Naji suna magana makiya wai baka komawa don ko da kayo aiki za su yi saukewa domin ka kafa tarihi babin su ana gogewa wai kana memba sarki aiki kayo da yawa har rai ba su so haka ba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Tashi mu je tashi mu je tashi mu je tashi mu je. Sarki bin ba har gobe. Umar Adamu sarki dan maje dan maje. Zama daram dam memban mu. Suna ta yi maka hasada sharrin su suka baje. Sarki yau ne ko gobe. Umar Adamu sarki kana aiki bisa wannan mun gode ba za mu yi butulci ba. Auwal Rijiya dan Gombe ke baitin yin kun gane makiyan sarki memba ko in muku sako ne to hakuri za ku yi dan maji kafin Allah ne. Jalingo ga haske dan mun fice a duhu ne. Jalingo mun gamsu da wannan jagora ne empowerment mun karba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Ka mana aiki mun gode Allah kara maka girma oga. Sarki bin ba har gobe. Ka zamto rimi a dangari da kai za mu yi burga. Zama daram dam memban mu. Da ka fito to dole su buya ba batun su wajen zuga. Sarki yau ne ko gobe. Da tabbacin za kai maimai Jalingo mun bi ka oga kai Allah ka saka a gaba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka daram dam su makiya ba su so wai kai haka ba. Sarki yayi mana aiki Jalingo mun gamsu da tsarinka. Kai zaman ka da ramdaman su makiya ba su so wai kai haka ba.
dam su makiya ba su so wai kai haka ba.